tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Allah sarkin kudura iko taimaka mini yau waka zane. Ita dalla sanata zami. Zara wake zumar mu fure saka binta bello uwa mai alkhairi. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Aduwar ki hada ta da laula laki maganin duka mai shari'a. Ita dalla sanata zami. Lokaci ya zo zani canji binta bello sannata zaɓe. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta domin za ta yi mana alkhairi. Ita dalla sanata zami. Tutu wanti tiri ita ce zaɓe. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Allahu ka zanka salatin kaga Muhammadu manzo ga tanmu. Ita dalla sanata zami. Ali da sahabbai na ka saka sharfawa a baban kaunar mu. Tutu wanti tiri ita ce zami. Allahu ka sani ne waƙar da gwana ta abinta uwa gunmu. Ita dalla sanata zami. Ta bellar ta zamto hasanata dudu wanti diri daɗi tsari. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Allahu ka sa ta zamo sanata a jihar mu da Gombe muna buri. Ita dalla sanata zami. Dudu wanti diri ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Tafiya da gwana da akwai daɗi ma'ana hajjabin ta uwa jigo. Ita dalla sanata zami. Ingi mai wando zalaushi ga makauta kin zarce rogo. Tutu wanti tiri ita ce zami. Wani ya san firgita sare mutan mahadi kike mai dogon zango. Ita dalla sanata zami. Bello mai alkhairi ce giwar mata ita ke ungo. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Ita ke tausan mata da maza a jihar mu take mana alkhairi. Ita dalla sanata zami. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Murna da magarya babu haɗi da zuma da madaci ku yi zaɓe. Ita dalla sanata zami. A jabin da gwanata mai kairi tutu wanti tiri ta zamo zaɓe. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Da mutane na duka yan Gombe talakawa za ta cike gurbi. Ita dalla sanata zami. Domin za ta yi mana alkhairi in ta kyauta ba ta goriya. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Mu ne gwammawa mun dace hajabin ta uwa bangon zikariya. Ita dalla sanata zami. Wanti tiri ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Ita da kowa ce mai kyauta sannan mata yan alfahari. Ita dalla sanata zami. Hannun jari mata da maza daga ta zo buɗa ayyiriya. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Sannan keken ɗinki mata ta raba musu duka akan tsariya. Ita dalla sanata zami. Fariza duka abu ba su na cikin birni har yan ƙauye. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Yadda ya miki maman mu ki zamo sanata ki haye zauniya. Ita dalla sanata zami. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Sani maganar fannin ilimi talakawa ta zama gadansu. Ita dalla sanata zami. Makarantu an yi gini tare da kuɗi na school fees an ba su. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Islamiyya har ma boko ajabinta ta zamto gadansu. Ita dalla sanata zami. Talakawa duka suna murna domin ta share kukansu. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Bana mu za mu canji za mu ɗauko mai mana alkhairi. Ita dalla sanata zami. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Hannun makabartu ta yi sayan filaye ga su muna birni. Ita dalla sanata zami. Mutuna ta girmama gawar mu in mun yi macewa ai binni. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Ita ce ke yi mana alkawari sannan ta cika har mai nuni. Ita dalla sanata zami. In dai aiki ba ta zobe ga mutan ƙauye har yan birni. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta tutu wanti tiri shine tsari. Ita dalla sanata zami. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Iwar mata hadiya manta ai rago dole ya kalle ki. Ita dalla sanata zami. Kan makiya jirgin cetowa za ya taɓa ya yi mamaki. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Talakawa duk mallamanta sanadin nan zamu mu zaɓe ki. Ita dalla sanata zami. Hadiya manta baiwar Allah kin zama mace mai ɗamarar yaƙi. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Ke ce sanatan da muke ta jira mun yi miki fatan alkhairi. Ita dalla sanata zami. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Yan gwamma ta kodu mun biki mun san ke ce mai alkhairi. Ita dalla sanata zami. Wanda duk ya fice ki akan hanya tilas a ba shi labari. Tutu wanti tiri ita ce zaɓi. Ke ce mai kada mazabin taki kyauta bakin gori. Ita dalla sanata zami. Allah ya ba ki ilhama kuma
Bello sannata zami. 2023 ita ce zami. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Ita Bello sannata zami. 2023 ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. Ita Bello sannata zami. 2023 ita ce zaɓi. Talakawa duka mu zaɓe ta matsayin sanata mu ga alkhairi. 00 60 13 24 55 Jamil ɗan sarki Kanawan Dabo.